ko zai fahimtar da shi cikin addini. Idan Allah ya nuface ka da alheri, man yuridillahu bihi khairan, Allah madaukaki ya nufaci rayuwanka, ya nufaci motsinka, ya nufaci kuruciyanka da girmanka, da rayuwanka umumi gaba ɗaya, ya nuface ka da alheri, to zai fahimtar da kai addini. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi, haka Imam al-Tahawi cikin littafin al-Mushkil, da al-Baghawi a cikin sharh as-Sunnah, da sauran littafai na malamai. Wannan hadisin farko kenan. Hadisi na biyu shine hadisin da aka karbo daga Sayyidina Jabir ibn Abdullah, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Nasu ma'adin khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idha faquhu." Yace mutane ma'adinai ne, ma'ana daban-daban suke, kala-kala suke, ma'adinai kuma wasu sun fi wasu, kuma ma'adinai kuma mahallin arziki ne. Yace mafiya alheri a cikin su a jahiliyya, lokacin da ake cikin jahiliyya, manyan su mafiya alheri daga cikin su sune mafiya alheri a musulunci, amma bi shart, da sharadi. Wannan sharadi shine idza faqahu, idan suka fahimci addini, idan suka nemi ilimi, ai idza ta'allamu wa fahim, idan suka nemi ilimi kuma sun fahimta. Wannan hadisin Imam Ahmad ibn Hanbal shi ya fitar da shi cikin kitabul musnad mujallani na uku shafi na 367, kuma an ce ya ce rijaluhu rijalus sahih, mazajin wannan hadisi da suka fitar da shi irin mazajin hadisi sahih, ya cika sharuda kenan, mazajansa sun cika sharuda. Wannan shine hadisi na biyu. Hadisi na uku daga sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala alayhi, yace su'ila rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man akramun nas, an tambaye annabi ya rasulullah, waye mafi karamcin mutane? Idan kana neman mutum mafi karamci, waye kenan ya rasulullah daga cikin mutane? Shin mai kudi ne mafi karamci, mai mulki mafi karamci? A'a, matashi wanda yake da jin karfi, wanda yake da karfi shi yake da karamci? Ko kuma a'a, manomi shi yake da wannan daraja? Ko kuma a'a, dan kasuwa ko ya abin yake? Man akramun nas ya rasulullah, ko maza ne ko mata, ya abin yake? Sai annabi zai da sifa daya, duk wanda wato ya sifantu da wannan sifa ko waɗannan sifofi, to yana daga cikin akramun nas, mafi karamci, mai malan karamci, mafi daraja, mafi daukaka, mafi falala, mafi amfani. Qala, yace atqahum, sai yace ai mafi daraja, mafi amfani cikin mutane, mafi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, ba za a ce larabawa ko ajamawa ko a'a, atqakum, mafi taqwa. Qalu, sun ce ya rasulullah, laysa an hadha nas'aluk, ba muna tambayanka akan wannan amsa ba ne, ba wannan amsa muke so. Wani lokaci za ka yi tambaya, kana nufin wani abu mai tambaya kuma ya ba da amsa daban, to ba wannan ake nufi ba. Qala, fa akramun nasi nabiyullah, yake to idan ba wannan amsa kuke so ba, mafi karamcin mutane shine annabin Allah, ibnu nabiyillah, dan annabin Allah, ibnu nabiyillah, dan annabin Allah, ibnu khalilillah, dan khalilillah, shine mafi karamci. Wato yana nufin annabi Yusuf mafi karamci, da mahaifinsa Yaqub annabi ne, da mahaifinsa Ishaq annabi ne, da mahaifinsa Ibrahim al-Khalil annabi ne. Akwai ma gari a Falastin sunanta Khalil al-Khalil, sunan annabi Ibrahim ne aka sa a gari alayhi salatu wassalam. Qalu, laysa an hadha nas'aluk, sun ce ya rasulullah, ba wannan muke so ba, wannan mun sani, mun san cewa mafi karamci mai takawa, mafi karamci annabi Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, mun san da wannan ya rasulullah, muna neman sabuwar amsa, sabon ilimi, wani abu ne wanda yake daban, wanda da can ba mu sani ba, saboda yana da cikin dabi'a ta ilimi, in kana maimaita abin da ka sani baka jin nishadi, baka samu kasala da raunin ruhi. Qala, sai yace, fa an ma'adin al-arab tas'aluni, shin kuna tambaya na akan asalin larabawa, iyalan larabawa, tushen su, wa'annan sun fito daga nan, wa'annan sun fito daga nan, wa'annan min quraish, wa'annan kuma daga wasu wurare daban, akan wannan kuke tambaya ta? To in dai akan wannan kuke tambaya, to inna khiyarakum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idha faqu, mafiya alheri daga cikin ku
a zamanin jahiliya su ne mutanen kirki haka ake kallon su saboda dabi'unsu saboda kyautan su saboda hidimomin su saboda kirkin da suka yi saboda yadda suka nuna dattako yadda suka yi amfani da dukiyar su cikin jama'a yadda suka ciyar da mahajjata saboda ana ciyar da mahajjata tun zamanin jahiliya to irin waɗannan mutane da suke a jahiliya suna da wannan karamci da girma da arziki su ne kuma fi karanci a musulunci amma bi shar da sharadi baka zama mai karamci da jahilci sawa'an ilimin addini ilimin zamani ilimin sana'a in baka iya ɗaya daga ciki ba to kaga mustawanka matsayinka ba zai je ko ina saboda ainihin adatan dan adam wato shi karan kansa ya san cewa in bai yi karatu ba bai je ko ina kuma Allah madaukaki ya sa dukkan falala da ka sani cikin karatu duk wata falala da ka sani ko ta duniya ko ta lahira a lahira nassin qur'ani ya nuna shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist kaga Allah ya shaida da ma'abuta ilimi kenan Allah samu na ciki duka amin haka Allah yace a wata aya yace inna ba yakhsha Allah min ibadihi al'ulama malamai kaga anan su ne aka lasafta su da jin tsoron Allah kaga anan da sani ne ba wai da jiki ne Allah fifita su ba da sani haka ilimin zamani in ka same shi kodai ka bayani zai zo kansa idan kai amfani da shi wajen daukaka addini kare addini taimakawa musulmai shi ma zaka samu lada ba aikin banza bane zaka samu lada ilimin sana'a sana'an hannu hiraf hirfa ko kuma sana'an ilimi ka samu ka nemi arziki zaka iya gina masallaci zaka iya gina makaranta zaka iya daukar na'urori wayannan na'urori da muke amfani da su yanzu wajen yada ilimi kun ga wannan masallaci kun ga yadda aka tsara shi kun ga yadda abubuwa suke duk wani kayan jin dadi gashi an tanada shi ai ba haka kawai da ilimi da arziki ne akai wannan saboda haka babu alheri cikin jahilci ba taba samu jahili ya zama wani abu a cikin wani fanni ba sai dai ka ganshi a baya wannan haka annabi ya gaya musu amma yace idha faqu idan suka fahimta suka samu ilimi na'am masha Allah wanda hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi haka Imam Muslim haka Imam Ahmad ya fitar da shi cikin littafin fadailus sahaba idan muka fahimci wannan muqaddima to zamu shiga cikin maganganun malamai game da wannan akwai babban malami da muke da shi a yanzu a duniya ana kiransa Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan yana nan da rasa mai yatsufa yana cewa al-ilmu qisman yace ilimi kashi biyu al-ilmu qisman ilimi kashi biyu ilmun nafi' wa ilmun dar ilimi na farko ilimi mai amfani nabi kuma ilimi mai cutarwa shin akwai ilimi mai cutarwa akwai ilimi mai cutarwa yace nafi'u qisman ilimi mai amfani karan kansa shi karan kansa ma ya kasu kashi na farko ma naf'uhu yata'adda wa yastabirru fi dunya wal akhirah ilimi mai amfani kashin farko shine ilimin da amfanansa zai shafi wani yata'adda minka ila ghayrik ilimin da zai fito daga wajenka kuma zai shafi waninka kamar littafai da muke karanta su al-kutubus sitta kutubul fiqh kutubul lugha al-arabiyya kutubul mustalah al-hadith usul al-fiqh ilm at-tarikh was-sir tafsir aqida duk wadannan littafan ilimi ne muta'addi kaga ahalci mutane su karanta su amfana da su mutu sai ahalci wasu su mutu tun daga zamanin annabi har zuwa gobe kowa zai tashi zai tarar da su idan har yana so ya karanta su ga sunan kasawaki kuma wannan ilimi alherin sa zai ci gaba da wanzuwa a duniya da lahira duka zai ci gaba kasancewa tare da kai wani ilimi ne wannan shine al-ilmu ash-shar'i ilimi na shari'a na shari'a al-ilmu ash-shar'i ilimi na shari'a ken shi yake da wannan daraja labiyu al-ilmu an-nafi' labiyu
shine ma naf'uhu juz'iyyun qasirun 'ala al-hayat ad-dunya, shine ilimin da amfanin sa takaitacce ne, ya takaitu akan rayuwar duniya kawai, shi ba zai kai lahira ba saboda amfanin sa ya takaitu anan. Misali kaman me kenan, sai malamai sun ce ka ta'allumi sana'at, kaman koyon kere-kere abinda ya shafi sana'a ta hannu, ku bari ku shagaltar da mutane. Abinda ya shafi kere-kere, ilimin muka na zamani, ilimin da aka samu aka yi kere-kere na kurori da kuma kayan sifiri na kurorin sadarwa da sauran abubuwa na zamani a bangaren rayuwa suna nan da yawa. Kaga akwai ilimin makamai, da shi aka kera makamai, da shi aka kera kayan gida, da shi aka kera abubuwa na gini, wannan ilimin sana'a, ilimi na handasa na sana'a, ko kuma ilimi na sana'a na gargajiya, ko ilimi na sana'a na zamani, wanda ilimi ana cira sa ilmud dunyawi, ilimi na duniya, wannan shi karan kansa dan ka karanta shi ba wai zaka samu lada kuma ba wai ka taimaki addini ba, ya takaitu akan duniya kawai, sai in kai amfani da shi ka canza niyyanka dan ka taimaki addini. Misali ilimin sanin luggan wani, sanin faransanci, jamusanci, lugar isbaniya, lugar ingiliziya, lugar rusiya, lugar ukraniya, nan ma anan misali akwai yaruka da dama, sai kai amfani da iliminka da wannan yare wajen yada addini, ko kuma kai amfani da wannan yare kai rubuce-rubuce wajen taimakon addini, ko kai amfani da shi wajen tarjuma wani abu na addini, ko kuma kai amfani da shi wajen jara jama'a, ka shige su da harshen zamaninsu da yanayin rayuwarsu, ka jara su, to wannan ne zaka samu ladan sa. Ijmalan al-fawzan yace wa shar'i, al-ilmu shar'i kashi biyu, ilimi na shari'a shi ma har yanzu ya kasu kashi biyu. Na farko muna da ilmu tauhid, ilimin tauhidi wanda yake shine tushen addini. Na biyu kuma muna da ilmu al-furu', ilimin furu'a, ilimin fiqh wanda yake shine fiqh wa ma yata'allaqu bihi, ilmul fiqh da abin da ya ta'allaka da shi, kaman me kenan, kaman usulul fiqh, kaman me kenan, kaman ainihin ta'rifat na usul na ainihin al-fiqh kanshi. Misali in an ce maka rihan, me yake nufi da rihan? In an ce al-wadi'a, me yake nufi da al-wadi'a? In an ce al-ariya, me yake nufi da al-ariya? In an ce al-irs aw al-miras aw al-mawaris, me yake nufi da wannan? Irin waɗannan babu buka, idan an ce dayn wal qard, me yake nufi da dayn wal qard? Kuma menene ahkam ad-dayn wal qard? In ka dauki kitabul buyu' gaba daya, littafi ne wanda yake bukatan tarifi. In zaka karanta sai an yi ma tarifi, in zaka karantar sai kai tarifi, saboda abu ne wanda yake gogayyar mutane da shi bata da yawa, wanda shi ne ilimi mai amfani. Al-ilmu ad-dar, ilimi mai cutarwa, shi ne ka ilmu sihir, kaman ilimin sihiri, ilimin tsafi da jifa da sihiri, shi ma ilimi ne, zaure-zaure yake. Wasu suna amfani da ainihin abinda ya danganci wuta-wuta haka, sai hada sihiri da wuta. Wasu na amfani da ruwa, akwai abubuwa da za su hada su jefa cikin ruwa su tafi. Wasu na amfani da iska, sai hada da iska, sai iska ta aika da shi, wa hakaza wa hakaza. Kaga suna da sihir ma, suna da sihirun nari wa sihirun ma'i wa sihirun rih, akwai kuma sihir na binnewa cikin rijiya ko wani abu haka, wanda shi ne akhtarus sihir, sihirin da aka hada shi da abubuwan nan guda hudu, saboda Qur'ani ya ambace shi, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki sulayman, har zuwa yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi babil harut wa marut, saboda sihir ahlus sunna sun yadda akwai shi, ahlus sunna sun yadda da uku game da sihiri, sun yadda akwai shi as-sihr, akwai shi dai kenan. Nabi kuma sun yadda da ta'siruhu wa atharuhu, sun yadda yana da tasiri kuma idan ya fita ma yana da gurbi, sun yadda da wannan. Na uku kuma sun yadda akwai ma abu tasihiri abu uku, in baka yadda da wannan ba a wannan babu aqidanka ba salima, zaka yadda akwai as-sihr, akwai as-sahir, akwai kuma menene, akwai menene, yawwa ta'siru, waɗannan abu ba guda uku sai ka yadda da su, akwai sihir. Rashin yadda da shi aqida ce ta Mu'tazila,
aqida take falsafa aqida ce ta ainihin likitoci likita likita aikin sa shine abin da ya gani a jiki ta hanyar ilimin sa da nakororin sa da tambayoyin da zai maka da yadda zai shigo maka in bai gani ba babu bai zai yadda da wannan shi yasa at-tababa fi mu'azamiha tababatun maddiyya wato likitanci a dunkule maddiyya ne an gina shi ne akan zahiri sai an gani in ba gani ba za ce kana nan lafiya lokacin kai kuma kana nan kana jin jiki nawa nawa ne mutane suna zuwa asibiti a duba su a ce suna nan lafiya kalau an duba dukkan nakurori lafiya lau amma kuma suna fama saboda mai saboda ainihin as-sihr ma wara at-tabi' tababa wato shi zai aiki ne bayan likitanci sai likitoci ilimin su ya kare daga nan shi zai fara daga cikin shi gaba ba a gane shi na'am wannan ilimin sihir na biyu karkashin ilimin tar shine ilimin tanjim ilimin taurari da hada taurari da amfani da su a hada taurari sai a ce taurarwa kaza da kaza an hada da kaza kaza abin zai zama kaza ko kuma a takaice shine abin da ake kira ilimul falak ilimul falak sai a hada sunaye a hada lissafi a danganta wa taurari faruwan wani abu taurarwa kaza idan ta yi kaza sarki zai mutu taurarwa kaza za a haifi sarki taurarwa kaza za a yi kaza za a yi iska za a yi kaza duk wannan wannan taurashi ilmul falak ya kasu kashi biyu duk lokacin da ilmul falak an danganta shi ga abin da zai shafi gobe ko abin da zai faru ko wani abu a boye wanda ba wanda ya san shi sai Allah a ce ta hanyar falaki an san shi misali kamar a ce wani da wance auren su ba zai yi ba in ka nemi mata mai suna kaza kaza abin ba zai yi to kaga wannan shirk muttafaqun alayhi dukkan malamai mazahibul arba sun yi tabaqiya kan sa amma ilmul falak wanda ake yin sa a talabijin talabijin sai kaga dan jarida ko dan wani yazo sai ya ce maka gobe wuri kaza za a yi sanyi 34 wuri kaza kaza ne wuri kaza Abuja za a yi kaza Abidjan za a yi kaza Yamai za a yi kaza Accra za a yi kaza Dakar kaza ne wuri kaza kaza ne wuri kaza kaza ne wannan ba shirka ba wannan yana da kyau wannan kawai dama ba su ke tabbas ba suna lalubowa suna karanta taqs suna karanta yanayi ne wannan ba wani abu a ciki ko kuma kai amfani da taurari ka gano hanya idan ka bace ko kuma jirgin sama ta gano hanya ko jirgi ko mota ko misali idan kuka shiga sahara mu wannan bamu da wannan ibtila'i amma idan ka je al-maghrib ka je tunus ka je libya ka je aljazair ka je an-niger nan niger ka je libya ka je mali ka je senegal ka je mauritania waɗannan kasashe suna da sahara ta akwai bukatun ku sai su san ilmul falak saboda in ka bace ma ka je gida saboda taurarwa kaza ga yadda take kaza taurarwa kaza ba za ta taba barin gabas ba taurarwa kuma ba za ta taba barin yamma ba taurarwa kaza kuma tana tafiya duk inda kaga ta tsaya kaza misali kaza ne misali duk inda ta yi seti haka akwai ruwa ko akwai gari kaman tsawa misali ai ba ta faduwa haka kawai a cikin fili haka kawai ko yawa to kaga irin wannan abu ba a cikin dabbobi duk dabban da ka ganta akwai nau'i daga cikin dabbobi in ka ganta to akwai ruwa akwai dabban da kuma ba ruwanta ko ruwa ko ba ruwa kaman ka dangare misali zaka gan shi a sahara kaman maciji misali zaka gan shi a sahara Allah ya yi musu halitta ta haka kamar yadda zamu zo kan bayani kuma su daga ce wannan ba shirka bane wannan wannan tanjim ne tabbas amfani da taurari amma a hanya mai kyau Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun wato zama musu alamomi kuma su shiryu da su su kama hanyar shiryu da su wannan bangare ne na ainihin ilmul tanjim wanda yake ba zar bane amma ilmul tanjim na gano gaibi da sa'a da arziki da wance ta hada jini da wani wance kuma jinin su da wani bai hadu ba to wannan kuma wannan abu ne wanda yake kasiya la aslalu wanda shine matsafa suna amfani bokaye suna amfani shi shine abin da bugun kasa in ka jawo shi kusa shine bugun kasa shine abin da ake cewa darbur ramli bugun kasa sai za a buga lissafi sai idan kai sunan ka wani ne Muhammadu ne to akwai lissafin da za su yi maka sunan ki Fatima akwai lissafin da za su buga lissafi kuma kashi biyu akwai mutumin da sunan sa zai fita kaman 90 da dan wani abu a sama sai su aje 90 sai su dauki wani abu a sama ita ma mace ita ma haka su bar adadi mafi yawa to ki adadi kadan sai su buga su har hada sai su ce ta kai ba sa
in kai imani kuma zai kama ka limami mafi limamin sharri na wannan ilimi a wannan zamani shine Abdul Fattah Qukhi wani mutumin Masar a duniya ka ba wanda ya kai Masar sanin haka malaman Masrawa mafi yawan su su haka sun san wannan shine zaka ga Egypt aje ayi karatu Egypt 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 wasu suna karanta wannan ne kuma in ka karanta wannan zaka ga yawan mutum komai zaka ga yawan mutum da yawa kan rayuwarsa shi ma kashi biyu akwai lissafi tsantsa kawai za a yi lissafi tsantsa ana gaya maka kana jirgiza kai ka dauka mutum wali ne kuma ba ka wani lokaci su hada da aljani idan ka buga sai aljani sai ka aike shi sai ya kawo maka lissafi ai wannan lissafi kaza kaza da kaza aljani zai binciko labari sai ya zo da shi akwai aljani da suke bangaren lissafi kawai duk wani bangaren lalaci akwai aljani da suke kula da shi wannan shi ma akwai shi to wannan shine za ku ji shine abin da aka yi lokacin da shugaban kasar America Trump kaga an yi tsafi cikin karnuka guda biyu za ku ji karnuka guda biyu sun zo sun dauki Apple wanda akwai sunan Trump akai to iskoki ne aljani ne ba wai ba wai karnuka bane saboda aljani zai zama maciji zai zama iska zai zama abubuwa da yawa wasu masu mulki ma a cikin fadan su ko manya-manyan macizai ba macizai bane aljani ne iskoki ne wanda suka gaji zama a fadan saboda haka wannan babi ne mai tsawo kai sharace-sharace da yawa a ciki in dai ka je wajen boka ya ce maka gobe ga abin da zai faru to ta hanyar lissafi to ka sani cewa tanji ilmun dar kuma shirk ne wannan bangaren Allah ya kare mana imani saboda haka wa ilmun tanjim alladhi huwa ilmun ta'sir ana kiran sa ilmun ta'sir ilimi ne mai tasiri kuma maganan cewa bashi da tasiri babu yana da tasiri gaskiya yana da tasiri kuma zaka iya kaga abinda aka faɗi nan gaskiya ne saboda wannan jarraba ne Allah madaukake yana mana jarraba cikin imani gurare bangarori daban-daban sai kaga wani abu mai kama da addini ma kuma ba addini bane Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yayi nakali daga Imam Yahya ibn Ammar wani babban malami daga cikin malaman sunna Yahya ibn Ammar yace al-ulumu khamsa yace ilmomi kashi biyar ne ilimi daban-daban biyar ne na farko ilmun huwa hayatud din ilimin farko shine ilimin ilimi ne wanda yake rayuwar addini wannan ilimin in an same shi an samu rayuwar addini wa huwa ilmut tauhid shine ilimin tauhidi zai raya zuciyanka ya raya gabbanka zaka zama mai ibada mai tsoron Allah mai hattara mai son cin halal kuma mai son karka shiga haƙin wani karka zalunci wani kuma ilimin tauhidin yayi yawa a zuciyanka zai sa kai kafa-kafa da rayuwa kai kafa-kafa da duniya kai kafa-kafa da dukiya da abin hannun mutum zai sa ka zama kamamman mutum ka zama mumini mai sanin ciwon kansa kai zaka zama mumini mai tanani zuwa lahira wa ilmun huwa ghidha'ud din akwai ilimin da kuma shi abincin addini ne kaman abinci ne cikin addini yadda zaka ce abinci zaka amfana shi ma kaman abinci ne cikin addini shine wa huwa ilmu at-tadhakkur bi ma'ani al-qur'ani wal hadith shine ilimi da tunatar da mutum ma'anonin qur'ani da hadisi shine kaman karatu darasi tafsiri sharhin sunna sharhin littafai na hadisi sharhin littafai na fiqh a zauna a karanci addini a ce matsala kaza tana da hukunci kaza matsala kaza tana da hukunci kaza haka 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 to wannan shine ilmun huwa ghidha'ud din shine za ku zauna tazakkur ku tunatar da junanku wa dhakkir fa inda dhikra tanfa'u almu'minin to wanda shine ilmun tazakkur bi ma'ani alqur'ani wal hadith wa ilmun huwa dawa'ud din akwai ilmin da muhimmancin sa cikin addini shine kaman magani kaman cuta da magani kaga idan aka samu cuta aka nemi maganin wannan cuta da yaddan Allah za a warke shine wa huwa ilmul fatwa shine ilmin fatawa a zauna ai tambayoyi ai fatawa wanda suka shahara da fatawa suna nan da yawa ba dai da yawa sosai ba amma wanda sun zama zakaru a cikin su akwai mutum uku akwai Imam Sharbini wanda yake da mujalladi kusan 20 a yanzu mutumin Morocco ne mutumin da mutumin yankin al-Maghrib al-Arabi mujalladi mawsu'a ta fatawoyi bayan sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da littafai guda biyu yana da ainihin al-fatawa al-masriya yana da kuma majmu'atul fatawa
alfatawa al-masriya 067 wannan yayi ta ne a masar duk da cewa bata samu duka ba alfatawa majmu'ul fatawa kuma gashi na 020 wata tuba ma 30 da wani abu wannan fa ba wai fatawoyi ne da yayi gaba da ba an samu wasu ne daga ciki an harkarda an gabatar wa mutane daga mujalladin farko zuwa mujalladi na hudu gaba da tauhidi aqida ta ahlus sunna wal jamaa ainihin ta na uku shine Sheikh Al-Imam Abdulaziz bin Baz ya bar sama da mujalladi 40 fatawoyin sa kawai kaza fa kaza ne kaza fa kaza ne duk malami mai karantarwa bai dace ba ce ba shi da wannan littafin saboda matsaloli na zamani sababbi a ciki suke yayi bayanin su sosai ilimin fatawa shine idan wata matsala ta sauka akan bawa da bai san hukuncin ta ba ta akwai bukatun ya nemi waraka akan wannan matsala matsaloli kuma suna nan da yawa kaman bawali idan an canza shi ruwa za a sha ko ba za a sha ba kaga za a sha kaman ruwan haramin na aidu bawali ne bayan gida fa in ya zama ruwa za a sha za a sha bayan gida in ya zama abinci fa ya canza gaba ɗaya kabi ya zama abinci za a ci ko ba za a ci ba za a ci bayan gida idan ya zama magani fa za a iya kulla shi sayarwa mutane eh za a iya kulla shi sayarwa mutane duk wannan ba iska da ciki suna nan bangarori suna nan da yawa shin mutum zai iya sadaka da kodarsa kana lafiya lau kai sadaka da ita eh za ka yi sadaka da ita amma za ka sayar ko ba za ka sayar ba kamar yadda ake a Guinea Bissau Guinea Conakry Gambia Senegal wayannan kasashen da suke bakin ruwa wayannan kasashen da nan Faransa ne suke bakin ruwa har ba wasu da ba nan Faransa irin su Liberia irin su ainihin Sierra Leone sai da kodanka abin ya kabi sai a duba ta a duba ce kaza ne ta cancanta likitoci sun duba sai a baka takarda ya da ana iya saya a wajenka sai a saya a wajenka miliyoyi miliyan 3 miliyan 4 5 6 sefa yadda aka shirya shin zaka sayar ko ba zaka sayar ba kuma shin mallakanka ne shi yanzu gabban jikinmu da muke gabbai da muke da su kowanne mu yana da gabbai da kai da hannu da kafa da wancan mallakan Allah ne ko mallakanka kai Allah da ya halice su kuma ya baka ya sa ya tufatar da ruhi da jiki ko kuma ya sa ruhi cikin jiki sai ya baka wannan kyauta da Allah madaukaki ya yi maka ya baka ne tamlikan ko ya baka menene amanatan wa ri'ayatan ya baka ne ya mallaka maka cewa naka ne duk yadda kai kuma ya baka a kulawa ne shi yasa yake wala tulqu bi aidikum yawwa ya ayyuhan anqu anfusakum wa ahlikum nara wala taqtulun nafsa allati haramallahu illa bilhaq wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima kaga ashe kenan amana ne shin kana da haqqut tasarruf a cikin wannan jasad da Allah ya baka kana da haƙƙin amfani da jikinka ko sai da shi ko aiki da shi ko na baka zaka kana da shi kana da wannan iko a'a ba za ka yi tasarruf ba illa fi hudud ash-shar' ba za ka tasarruf ba sai cikin da'iran shari'a idan kai tasarrufi wajen shari'a to ba zai yi ba Allah bai dada wannan ba bai sharanta maka ba mun ji wannan shin idan mutum yana da larura yana da cuta cutan da za a kashe kuɗi ko asibiti ko maganin gargajiya ko ina ne kuma ba shi da mu'il ba mai taimakonsa ba mai tausaya masa ba komai shin zai iya sai da wani abu a cikin jikinsa saboda ya saya magani ya kare wani sauran wancan jiki nan ba akwai maganganu da yawa amma mafi kyau a ciki ko mafi ƙarfi a ciki wanda zai baka dama kai haka shine cutan da ya gagara saboda cikin cututtuka akwai al-amradul musta'siya cututtuka masu taurin kai to idan cutanka muzmin ne musta'si yana da taurin kai baka da mai taimako ba komai dukkan kofofi gaba ɗaya sun rufe to kana iya sai da kodanka ka sai da ita da farashi da zaka yi ka ceci sauran jiki duk da cewa al-maut wa adamul maut wannan bi yadillah to amma a zahiri mu za mu hukunci akan zahiri tunda ka shiga cikin matsalan ta fi karfinka to kana isa da koda ka je ka nemi lafiyanka inda likita ya yarda in likita ya bada takarda ya bada izini yayi bincike likita kuma likita ne amma ka sai da koda dan kasuwanci ko ka sai da koda dan neman siyasa ko wani abu haka da wannan da ya jus akwai kuma sabani ka sai da kodan ka kai wa iyayenka magani baka da shi ka nemi bashi babu
kai baka da shi duk hanyar da ka bi babu shin zaka sai da koda ka cece lafiyar iyayenka wannan ba akwai sabani wasu ce hukuncin da ya dauka wajenka baka da lafiya baka da mafita na iyayenka ma haka wasu kuma sun ce a kawai kai ne kawai in ya shafi iyayenka ne ai duk abin da za a yi amma kare kai ga ka sai da kodanka to alayhi hal wannan yana daga ciki wa ilmun huwa da'ud din akwai ilimin da shi kuma cuta ne ga addini ilimi ne tabbas amma kuma illa ne masifa ce cikin addini wannan ilimi shine wa huwa ilmul kalamul muhtasina ilimin falsafa ilimin gaddama ilmul kalam ilmul jadal misali kaman me kenan kaman al-aqida al-ashariyya wal aqida al-maturidiyya wal aqida al-aqidatul mu'tazila da aqidatul jahmiyya aqidatul shi'a wadannan maguzawa wanda ba san darajar Allah da annabi da ainihin sahabbai ba ba san darajar duk wani sahihin mutum ba san darajar shi ibtila'i ne cikin addini ba a taba yin wato mutane irin shi'a ba sai yahudawa a zamanin annabi Musa su ne tafiyan su daya idan ka lura galibin kakidu yahudawa akwai su a cikin addinin shi'a akwai wani kifi da yahudawa ba sa ci yan shi'a ma sun haramta shi ba sa ci yahudawa mutum mai daraja shine kaskantacce a wajen su kaskantacce kuma shine mai gaskiya fajiri shine za su girmama shi ko da siyasa ne yan shi'a ma haka sai balidi fajiri dakiki shine mutumin kirki mutanen kirki kuma ba mutanen kirki ba saboda suna da alaka shi yasa wani malami ya yi littafi ya ce wato wujuhu shaba baina shi'ati wal yahud fuskokin kamanni tsakanin shi'a da yahudawa wanda ya fitar da su da yawa wato fuskokin da suke tsakaninsu ilmul kalam bashi da cewa duk ilimin da aka gina shi maimanin ilmul kalam shine a gina hukunci da aqida da rayuwa da komai akan zunzurutun hankali ba za a hada da qur'ani da sunna ba aqida ta ahlus sunna qur'ani da sunna shine tushenta amma waɗannan sun kaba ne akan wato ainin akan al-aql kawai akan hankali kawai shi yasa ya zama mai kenan ya zama ilmul kalam bai zama ilmul aqida ko ilmul tauhid na biyu wannan ilimi wa ilmun huwa halakud din da kuma ilimi wanda yake shi halakan addini in dai akwai shi a cikin ku to zaka addini ya mutu a wajen shine mai wa huwa ilmus sihir ilimin sihiri duk inda matsafa suka yi yawa bokaye suka yi yawa yan duba sun yawa yan bugun kasa sun yawa to zaka samu a wajen daga bid'a sai shirka za ku iya tuna da wasu garuruka arewa ko wasu anguwanni arewa addini baya shigan su ba dan komai ba saboda irin wannan fitinin kuma duk inda aka samu rashin aqida rashin sunna mutane ba sa son addini to in an duba suna ɗaya daga cikin biyu imma shirkun wa imma bid'atun ma'a shirk duk inda aka samu bid'a to tana tare da shirka saboda bid'a ba za ta taba yiwa ta tsaya ba tare da shirka bayan ta shirka shine asali bid'a kaman dan lewa yawwa bid'a kaman dan aike ne kawai amma asalin mai gida shine shirka kuma shirka idan ya shiga cikin mutane har yana taban hankalinsu in kaga mutum zunzurutun mushriki zaka same shi hankalinsa ma ba cikake ba bai iya mutunci ba bai san bai san darajar kowa ba Allah ya kare mu amin ta'allumul ilm ash-shar'i qisman koyan ilimi na shari'a kashi biyu na farko ma huwa gharadun ma huwa fardu aynin wa ma huwa fardu kifaya akwai farali aynin wato farali da ya ta'ayyana a kanka kaman yadda in kana da ido babu wanda zai ba za ka yi amfani da idon wani ka gani ba wani ba zai amfani da idon ka ya gani ba kai ne za ka gani kuma da idon ka kawai to wannan ilimi shi ma kai ne ake so ka neme shi da kanka ya zama tira za kanka kaman darajar ido shi ma haka yake da wannan akwai kuma fardu kifaya wanda idan wani yayi to shikenan kai ba dole sai ka yi ba misali idan a gari aka samu mutum ɗaya biyu su kina da shi kaga shikenan misali da garin nan na ta madalla idan ka samu liman misali yana raba miras gado to shikenan ya wadatar ba sai a ce dukkan malaman gari su sai sun karanci gado kuma shi wanda ya sani kuma zai karantar da mutum ɗaya biyu yanayin mutane masu ƙananan shekaru kamar shekara 10 sai ya zaunar da su ya karantar da su saboda su daɗe suna amfanar da mutane bari mu koma kan na farko ilimi
nafarillah aini wanda yake kanka shine ma la yas'u ahadan jahlu fi ma la yastaqimu dinul insani wa tabiduni. Wanda ilimi shine ilimi ne wanda yake bai halatta ba ga kowa ya jahilce shi ya zauna jahili bai sani ba bai halatta ba a cikin abin da addinin dan adam ba zai miƙe ba sai da shi. Wadih wannan ta'rif misali kaman mai ka ilmin tauhidi wal aqida kaman ilmin tauhidi da aqida ba dama kace ba ruwanka ko kace ai wannan rigingimu ne na mutane a'a tilas ne ka sa kanka ka san wani mataki a ciki wanda zai kare maka imani ba za ka shiga haƙin Allah ba za ka yi shirka ba dole ne sai ka san haske na tauhidi wanda zai haskaka maka hanya tilas ne dole sai ka nemi shi ba wasu yan kawo maka ba kai za ka nemi shi da kanka. Haka kuma ilmul fiqh da ainihin ahkamul ibada da hukunce hukunce na ibada kaman sallah zakka azumi haji da sauransu waɗannan abubuwa ainihin wato qawaidul islam arkanul iman abin da ya shafi tauhid abin da ya shafi zamantakewa wayannan tilas ne sai ka je ka koya. Misali kana da aure da mata sai kasance baka san hukunci ba hukuncin zama da ita ba baka san ya saki yake ba ya zama yake ya maganan gini yake ya abu kaza yake baka san komai ba shin wannan ya halatta bai halatta ba ko da kai ba malami ba dalibi ba ka je wajen malamai kai tambaya yau ka je kai tambaya biyu ka zo kamar mai takarike gobe ka je kai tambaya daya ka zo jibi ka je kai tambaya wata rana sai ka tara ilimin da malami ma zaka yi ta da shi saboda ilimi ta hanyar tambaya zai baka ilimin da wani cikin bincike ma ba zai samu yasa dalibin ilimi ya zama dalibi yana karban ilimi kuma yana tambaya tambaya kuma kashi biyu yayi tambaya akan darasi da aka yi ko kuma wani abu wanda yake ya rikitar da shi wannan ta kace ke amma yana da fadi. Abu na biyu shine ilimi na kifaya sai malamai sun ce wa huwa ma zada an zalika min ahkamil muamalat wal mawalid wal ankihah wal jinayat wato shine ilimin da ya karu akan abinda muka fadi a baya abinda muka fadi akan الفرد علم الفرد تو ونا يا قارو مثال كما حكمتي كنتي na muamala kai bukatan ka san inda zaka yi muamala da mutane abinda ya shafi ilimin gado abinda ya shafi ilimin daura aure da saki abinda ya shafi ilimi na jinaya ta'addanci akan juna laifuffuka duk wannan ilimi ne wannan kuma kifaya ne idan wani ya sani to sai ya karantar da mutane da basu sani ba ba dole sai sun je sun sani gaba daya ba. Haka daga ciki abin da ya shafi buyu' babu bukan cinikayya babu buk kitabul buyu' a cikin kowane littafi daga al-kutubul al-ummahat kitabul buyu' cikin manyan littafai zaka same shi yana da babu buka dewa shi ma wani mutum ya san shi ya takhassusi akan sa ya samu fadin ilimi akan sa yana da kyau sai ya wadatar da sauran mutane. Da abin da ya shafi ahkamul jihad kunce kunce na jihadi idan ta kama za a yi jihadi wa ghairiha duk lokacin da aka samu wani Allah madaukaki ya taimake shi ya samu ya karanta saqata wato al-fardu al-kifai 'ala al-baqi sai ya kasance farali na kifai ya sauka daga sauran mutane su ba dole sai sun karanta ba wa yabqa ta'allumu fi haqqihim min afdali anwa'i tatawwu' to amma su mutane shi wannan malami da ya karanta ya dauke musu nauyi farali na kifai su yanzu za su karanta a matsayin me wajibi ko mustahabbi za su karanta a matsayin mustahabbi za su taro a masallaci su karanta karantawa mustahabbi ne amma idan kuma sun karanta kuma sun samu daraja kamar yadda farali zai baka daraja to ilimi shi ma zai baka daraja kuma an ce afdalun nawafili nawafilul ilmi nafilfili mafi falala shine nafilfili da kai su a bangaren ilimi ka je makaranta kai nazari kai karatu kai rubutu kai wannan kai fatawa shagaltuwanka da ilimi tafi shagaltuwanka da sallah shi yasa magabata da can idan an shigo masallaci ana karatu sai ga mutum yayi sauri yayi raka biyu wani ma ba zai shiga da alwala ba saboda kare yayi wannan raka biyu ya rasa abin da ake fadi tun farko zai je kama ruwa kawai aje abin kawai sai shigo masallaci kaga ba alwala sai ya zauna aji karatu amma idan kana sallah misali ko wani baka to ko juma'a ko wani kaga sai alwala sai ya shigo saboda ainihin ba ilimi ake karanta shi a lokacin ba ana tadbikin ilimi ne a lokacin saboda haka su karanta shi yana daga cikin mafi falalan nau'o'i na tatawwu'i musamman tatawwu'ul ilmi
ويندرج تحته abin da yake shiga karkashin al-ilm al-kifai abin da yake shiga karkashin sa wanda yana da shi mutane su karanta akwai ilmun nahwu ilmun nahwu ilmun sanin kaidodi da wasalin karshe na kalmomi wal lugha da ilmun kalmomi misali lugha al-arabiyya misali akala me ma'ananta shariba me ma'ananta nama me ma'ananta qara'a me ma'ananta misali ce qara'a zaid lil-kitab sace qara'at fatima idan an ce zaidun qara'a zaidun al-kitab to ana nufin zaidun ya karanta littafi amma idan ce qara'a fatima yana da ma'ana biyu ana nufin qara'a ta karanta kuma ana nufin qara'a ta yi haila tunda ita mace ce Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru saboda kida an ce qara'at fatima ta yi haila idan an ce qara'at fatimatu al-kitaba kaga ta yi karatu saboda ka ilmu lugha yana da muhimmanci wani lokaci kalmomi sukan shiga juna misali kaman kalman bana yabni min al-abniya da kuma bana yabnu wato min al-sharaf min al-bina'i al-sharaf idan kace bana yayi gini yabni mudari'in sa min al-abniya daga gini akwai wata kalma kuma irin wannan bana yabnu yayi gini yana gini wannan kuma menene min al-sharaf ka gina mutunci ka gina daraja ka gina ya zaka gane bambanci ka duba mudari'i in kace bana yabni bilya to kana nufin gini ne irin wannan amma in kace bana yabnu kana nufin gina mutunci da shirki kana da kyawawan dabi'u kana da su abubuwa kana da fara'a kana karban mutane kana da su abubuwa na alkhairi Allah ya baka da su sai ka gina mutunci to kaga wannan za ta yabni kenan ay min ash-sharaf a misali a larabci ana iya cewa tamma ya kare ana iya cewa tamma ya cika dukkan su tammal amal ya cika ya kare tammal akl ya kare to amma fi nafsil wadu wani kuma zai zo zai amfani da ma'anan amma kuma da lafazi daban zai ce maka nadal akl nada kalman tamma da ka amfani da ita ma'anan da nada duk ɗaya ne sai dai kalmar nada tana nufin nada yanzu nuduwan ko nadwan tana nufin ya cika sawa'an abinda ake gani ana tabawa ko kuma abinda ba a gani ba a tabawa misali zaka ce nada al-aklu abinci ya cika in ka ce nada al-iman kaga ba a ganin imani amma shi ma ya cika saboda kan lugha al-arabiyya tana da tashabbu malamai sun ce Allah madaukaki ya zabe ta ne saboda ita ce kadai yare da za ta iya ta ishi addini ita ce yaren da Allah ya zabe ta shar'an wa kaunan Allah ya zabe ta a shari'an ce kuma ya zabe ta ta fuskar halitta sauran yaruka ya zabe su ne kaunan ba shar'an ba dukkan daraja ɗaya suke saboda babu yare ta addini a cikin su yahudawa da wancan duka yare ne wanda suke mu al'umma musulmi wannan lughal arabiyya ita ce lughatul din lughatul shar' lughatul ahkam lughatul takhatub khutuba ta juma'a da komai duka daga cikin abubuwa da yana da kyau mutane su karanta su ko da matakin wajibi da istihbab shine ilmu tarihi sanin tarihi zai karfafa ku ya sa muku kishi ya sa ku fahimci bayan ku fahimci iyayen ku fahimci haƙoƙin ku wannan fili na su wane ne wannan na kaza wane ne su kusan kuma ainihin iyaye da manyan kakanni a cikin addinin musulunci da kokarin da suka yi yana da janibobi masu yawa da sira da ilimin lissafi a zauna a yi lissafi wannan ilimin lissafi asali daga musulunci aka dauka a zauna a yi lissafi misali a babin handasa suna da ainihin za a zauna a yi lissafin menene ainihin wannan gine zai shi ko haka ne ko alhaji haka ne ko abin da ya shafi gini ba ana zama ana cewa wannan gini zai ci kaza ba kudi kaza siminti kaza zai ci bulo kaza zai ci noti kaza ba duk ana yin haka ko yawa to wannan a masallaci a saka dauka haka ilmul jughrafiya shi ma ibnu batuta ya zo har nan Kano ma an ci ibnu khalifa ibnu khayyat haka da ilimin sanin nasaban mutane su wane daga dangin su wane sun taso daga wuri kaza su wane kaza ne yana daga cikin as-sunnal kauniyya lillahi azza wa jal wato shine Allah madaukaki yana daga cikin sunnarsa ta kauniyya yana canzawa bayan sa wajen zama sanadiyan jarrabawa zai jarrabe ku da wani ba sai ku bazu misali sai jefa muku wani abu
wanda ya mutu ne wanda bai mutu ba wasu ma za su mutu a ciki saboda mai sabar wancan suke zama a wajen gidaje sun rushe sai kaga sun tattaraka sun yi gaba saboda can yafi musu alkhairi ana so a kawo su kuma a wannan shi yasa masaibu qaumin inda qaumin menene masaibu qaumin inda qaumin menene ha musiban wani bala'in da ya shafi wani wajen wani kuma waraka ne ganima ne masaibu qaumin inda qaumin ghana'im wadih yawa wa amma ta'allumul wa amma ta'allumul dunyawi amma abin da ya shafi koyan ilimi na duniya kaman sana'a wannan koyan sa kuma an sharɗanta shi da bil hajati ilayhi in kana bukatun sa ilimin zamani ilimin boko misali ba za mu ce duka mu zauna ba za mu karanta shi ba wasu daga cikin mu su karanta babin kaza a samu wakili babin kaza wakili babin kaza wakili kuma su bada karfi su wakilce mu a wajen yanzu misali idan ka je ai maka passport kai baka iya ba wancan bai iya ba to wai zai maka to abubuwa suna nan da yawa a bangarori daban-daban amma idan kuna da baku da bukatun shi to ya zama mubah ya zama ya halatta ku karanta shi wannan babu laifi amma kar ya kasance daga ilimin haramun kada ka sanke daga bangaren ilimomi na haramun misali kamar makiyan cin ilimin zamani da ake karantawa akwai abin da ya shafi sana'an alatun kidi sai ga mutum ya karatu a makaranta an yaye shi ya bude kamfani na sana'anta alatun kidi in ka je faransa suna nan burki ko nan ba akwai ko ka je kasashe akwai alatun kidi da ganga da komai da zumara algaita abubuwa suna nan dewa alatun kidi ko kuma alatun taswir aloli alatu wato ainihin daukan hotuna wanda ba na alheri ba dole ne da dauki hoto na alheri a isar da alheri ta hanyar sa amma a dauki tsaraici a sa a jarida dauki mata a sa a jarida a dauki al'auran mutane a dauki lokacin da mutane suke kusantaka da juna sai a yada yanzu ka shiga na korori zaka ga abubuwa iri-iri irin wannan karamu wannan bai halatta ba kai musulmi sana'an ka kenan haka kuma sana'an hannu wanda tana rusa sunna ta annabi kaman aski wai mutum ba ruwan shi duk wanda ya zo wajen shi zai aske shi kawai ko ina man kana so zai aske shi ya rusa sunna ta annabi ka saudiya kaga da sunna yanzu yaro ne ya zo halatta da mu da ba ke sa ba za in ka aske wani mutum wani abu da ya shafi shari'a to ba za ka sake sana'a ba kuma ka shiga hannu kenan amma yanzu ya halatta haka kuma abin da ya shafi ilmul musiqa ilimin musiqa me ma'anar musiqa musiqa mai suna shi da Hausa kida ko yawwal musiqa za je a karantar da yaro karami sai a nuna masa yadda zai kida da ganga ga yadda zai ko wannan ga yadda zai ko da hannu ga yadda zai kuma ko hakan ga yadda zai kaga shi ma haramu ne shi ma la yajuz haka kuma aski kamar da na faɗi wa amma al-ilmu ad-dar amma ilimi mai cutarwa shi kuma haramun ne mutun ya koye shi kai zai iya kasancewa kufrun nan jima da mai inji Sheikh Salih yace kamar ilimin koyan sihiri musamman kaje a koya maka falaki zan ka zo ka kashe mutane in kana so a kashe mutun da yazo wajen ka a hada kaza kaza ka ja daure wuri kaza misali ana akwai sihiri da ana kiransa sihrul kimiya sihirin kimiya duk abinda jikin dan adam baya so to za a je a diba daga ciki sai a harhada sai ai sihiri da shi akwai wata laka a cikin ruwa irin kamar al-Atlas Atlantic to laka ce wanda dan adam in ta kusance ta shiga jikin sa to za ta yayyaga kamar yadda ka san guba haka take to sai a je a debo wannan a sa aljanin ruwa su nitse su debo sai a zo a san yadda za a sa wa mutum sai ga mutum nan da nan kawai komai nashi ya tsinke ya tafi to akwai irin wannan duka ana kiransa sihrul kimiya shi wannan duka haramun shi yasa yace walakin da shayatin kafaru yuallimuna an-nas as-sihr yanzu daga cikin gabbai masu muhimmanci a wannan karatu ita ce gabban min aina yustabaddu al-ilmu an-nafi' daga ina ne za a sha ilimi mai amfani ilimi mai amfani daga ina za a sha shi tunda akwai ilimi mai cutarwa ana shan ilimi mai amfani daga tushe guda biyu na farko shine kitab nabi kuma shine sunna duk wani ilimin addini in dai baka alakanta shi da kitabu sunna ba to bai zama nafi'a ba misali ka karanta tsantsan malikiya to zaka ji haushin wasu ayoyin qur'ani
ka karanta tsantsan malikiya ko hanbaliya ko shafi'iyya ko wanda zaka ji tsantsan haushin wasu hadisan annabi saboda akwai dubban hadisai da malikiya sun ce wato ahadithun lam yajri alaiha al'amal hadisai ne wanda aiki bai tafi kansu ba to aikin waye ne bai tafi kansu ba aikin su sun malikiya kai kuma kake dan malikiya kaga nan mushkilan take akwai hadisai misalin ka shiga mazhaban Imam Muhammad ibn Ali Abu Hanifa mazhaba ne wanda yana da karancin abu biyu na farko mazhaba ne bashi da qawaid usulul fiqh babu a cikin mazhabata Abu Hanifa mazhaba ne sakake an zo da karatu an zo ba kawai galibi kuma ra'ayoyi ne saboda me abu na biyu ba su da hadisai da yawa hadisan su ɗan kadan ne saboda Imam Abu Hanifa an haife shi da wuri ya rasu da wuri an haife shi shekara ta 80 bayan hijira ya rasu shekara ta 150 yayin shekara ta dan ya wafati ilimi kuma ya fara bazuwa lokacin su Imam Ahmad suka taso bayan shekara ta 200 bayan rasuwar ga Imam Shafi'i rasuwar ga Imam Ahmad ibn Hanbal su Bukhari suka zo Sufyan ats-Tsauri Sufyan ibn Uyayna Abdullah ibn Awn al-Hasan ibn Salih al-Hasan ibn Sufyan daliban su sai Imam al-Bukhari al-Kutub as-Sitta Kutub al-Masanid a'immatu Kutub al-Masanid malamai suna nan dewa karni daban-daban malamai daban-daban suka zo sai suka bugar da ilimi suka fufuto da shi wanda Imam Abu Hanifa bai riski wannan ba har daliban sa Abu Thawr yana cewa law kana sahibuna hayyan la ghayyara min ra'yi la abu abokin mu da malamin mu yana da rai da zai canza ra'ayin sa saboda hadisi dewa sun fito wannan ka dai sai suna fitowa sai suka danne mazhaban Imam Abu Hanifa saboda afkar da ara da yawa shi yasa ana jiran su murji'atul fuqaha wasu ma daga cikin wasu abubuwa ma daga cikin mazhaban ba sun saba ma aqida ta al-sunna ma sun saba saboda haka akwai tilas da wajibi ne ka gina ilimin ka kan Qur'ani da sunna kai tamtin ka dogara kan Qur'ani da sunna kai karfi akan ka san ma'anonin Qur'ani ma'anonin sunna ta annabi ka alakanta ilimin ka da Qur'ani da hadisi ka nemi ka fahimce su kai tadabburi tare da isti'ana tare da neman taimako da littafan tauhidi littafan tafsiri sharhohin hadisai littafan fiqh ilmin nahwu ilmin larabci tarihi saboda idan mutun yana da hazaka ya shiga harkan ilimi to zaka same shi kullun yana cikin damuwa kamar da magabata suka fadi saboda zai so a ce ya gama da wannan duk abin da yake gaban sa shi yasa an ce yana daga cikin mutanen da suke ba su da hutu shine mutumin da yake da hazaka in ya shiga harkan ilimi kullun abin da yake gani cewa bai yi komai ba ya kamata ya sha wannan abu gaba daya to anan ne zai ci gaba da sa'a damuwa idan ya gama karatu kuma shi da ya karatu mai tsawo sai ya ga dabi'un mutane da yadda mutane suke addini sai su ba shi haushi kai kai karatu yanzu misali kai misali bari buga misali a duniyan ce kai yanzu misali ka je ka zama dan kasuwa har kana harka da turawa ana ka dubban motoci ana baka kana sayarwa kana da kuɗi ga wato abin da ya shafi gangan mai abin da ya shafi azurfa da zinari abin da ya shafi dala kana ta harkoki ta miliyan 500 600 dari kaza miliyan na dala sai aka kira ka karamar committee suka kira ka sai sun ce to suna da 100 suna so su hada jari da kai a kafa company shin zaka yadda ne zaka yi kuka ne ko kuma zaka ji haushi ko ka zine musu albarka ka tashi kaga zaka ji haushi ko kuma a ce malamin da ya karanta wannan tafsirin Ibn Taymiyyah sai mai ahlari ya ce zai na so yin muqabala da shi dan Allah ya zaka ji a jikinka to haka malamai suka yi bayani to shine sai saboda ainihin qira'a da mutala'a waɗannan littattafai shine tafarki na fahimtar Qur'ani da sunna karanta ainihin hadisan annabi da sharhin su da ainihin fiqh wanda zai taimake ka wajen fahimtar Qur'ani da me da sunna kuma wanda zai taimake ka wajen samar da ilimi mai amfani da ilimin da malamai suna kiran shi ilmul mabruk muna da ilmu muna da kuma ilmul mabruk ilmul mabruk shine ilimin da ka neme shi ka same shi ya zauna kwakwalwanka fahimtansa ta zauna zuciyanka da kwakwalwanka kuma kana ba da shi kana aiki da shi kai kaga tasirin sa mutane ma sun ga tasirin sa wanda shine ilmul mabruk wanda yake kullun ilmul mabruk zai zama menene zai yi karanci misali kaman a ilmin gado akwai abin da ainihin malamai suna kira shi al-akhul mubarak al-akhul mubarak ku dukkan ku mata ne idan kuna da dan uwa namiji to za ku diba da yawa idan ba ku da shi kuma za ku diba kadan ko kuma za ku rasa sai wannan da namiji
yasa kun diba da yawa ya shigar da ku kuma kun diba da yawa wannan mai sunan shi akhul mubarak akwai kuma akhu ma ghairu mubarak akwai dan uwa ne mu bashi da albarka ilimin gado ba zai sa ku samu ba duk dan uwan da kuka hada alaka da shi ta fiskar mace to kaga wannan ba zai tasiri ba saboda maman ta rusa shi yanzu misali kaman mai kin misali maman ku ta yi aure da baban ku ta haife ka kai namiji daya ta je wani gida ta haife namiji daya ta je wani gida ta haife mace ta je wani gida ta haife mace ta je wani gida wani mace ko biyar iyayen ku maza biyar sai maman ta rusa kuma tana da gado yanzu ya za ku raba daidai ko kuma za ku raba lil zakari mislu haddin sayyi za ku raba daidai kaga kai namiji yanzu baka da wata albarka ba wai albarka da kuka sani ba fa albarka ta rashin samu kuɗi saboda kai yanzu da zamanka da ba zamanka da kai da mace duk daya saboda abin da shafi miras akwai bangaren da namiji ya fi mace akwai bangaren da mace ta fi shi akwai da kuma suna zama daidai idan alakan su ta zama ta mace wa haka zai to tare da hattara zaka karanta kitabu sunna ta hanyar wadannan littafai wanda malamai suka wanke ba wai zaka je ka karanta littafai na mufakkirin ba wayannan da suna ce su masu tunani ba ko kuma masu bautan shaddan akwai wanda suke bautan shaddan wanda yanzu mun samu wasu malamai daga Kano ma akwai wasu sun ce Kaduna ba kwaya ana kiran su abadatus shaytan wanda mun taba yin karatu akan su shekara shida da suka wuce bakuman ta wattihamatuhum li hadhihi alkutub waɗannan abadatu shaytan suna tuhuman waɗannan littafai na sunna suna cewa ai waɗannan littafai tsofaffi ne suna raddi ga mutanen da sun riga sun mutu kuma waɗannan littafai harshen su yaran su ba yaran zamani bane wa yajibu alaihi menene mai ahlar ya ce ko za ku ya wa yajibu alaihi hifzul lisani sake ta wannan irin magana kenan ina ruwanka da hifzul lisani ai shi wanda yake harshe yana waje shi ya san kayan shi kayan shi ne dan me zaka sa masa baki wa haka za sai kaga abuba suna fadin abuba sun ce ai littafai ne tsofaffi kuma suna raddi ga mutanen da sun mutu kuma harshen su ma babu zamani a ciki wato lughal ilmiya na wadannan littafai lugha ce qadima la wato la tukhatib al'asr yare ne wanda take tatso ba ba ta iya magana da zamani suna nan a cikin mu suna nan da yawa irin wannan wato sai su ce ai wannan karance karance da kuke cikin wannan littafai kuna amfani da tunanin matattu ne yanzu mai ahlari na yake Bukhari ina yake Muslim ina yake ai duk matattu ne saboda haka yanzu kuna amfani da ilimin matacce wanda bai san yanzu ba matacce ma shekara 1000 da wani abu ai bai san yanzu ba yanzu ko sati daya ka mutu baka san halin da muke ciki yanzu kaga shubohin da zaka gani a cikin wannan kenan shi yasa akwai illa mutum ya karatu ba malami da malami da uwa da uba da tafiyan sa daya idan da uwa da uba ne zamu dogara kansu kafin mu kai wannan matakin da muke sai da muka bi matakai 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 sai da suka sallame mu sai haka to shi ma malamin haka in ba haka ba zai ka fahimci wani ba da zai rusa maka duk aikin da kai a baya yanzu misali idan ka kalli wannan littafi a matsayin menene a matsayin tarkace aikin banza to shikenan ina addini kake wanda addini zaka je lahira da shi kaga babu saboda haka ai hatara sosai bada lada wajen fahimtar abubuwa suna cewa waɗannan littafai kutubun mu'aqqada wa littafai ne dinka ku daurarru littafai ne wanda suke suna da tsauri yanzu ka duba Bukhari kana bude ba za ka fahimci komai to ai hadisi ne wahayi ne ai kuma hadisai ne wanda suka samu abi'a ta larabawa akwai abin da suke da shi ba mu da shi dole ne ka ji kuma kai kuma ba yaran ka bane asali to ya ba za ka samu tsauri ba duk yaran da malaka ba sai ka fuskanci wahala kafin ka iya warwarewa daga baya sai kuma suna cewa fiha iftiradatun ba'idatul wuqu' waya cikin wannan littafai akwai iftiradat me ma'anar iftiradat abinda bai faru ba sai ku kaddara shi misali ai da kaza fa da kaza kaza ai ai da kaza fa da kaza kaza shine iftiradat an fahimci wannan ai ko yawa to shi inda abu kaza ne ya faru ba da kaza zai zama kuma abin lokacin sa bai kai ba wai wani tafai wasu tafan mana sunna abinda suke nuna wa kenan su a wajen su wannan kuma hadari ne ga musulunci sosai hadari ne sosai ga musulunci ka karanta wannan tafai ba tare da ka je gaban malami ya wanke maka su ba kuma ba daidai bane ko kai malami ma ba daidai bane ka dauko
littafi haka kawai ka samu mutane ka karanta da su dole littafin ne ya zama yana da kusantaka da zukatan su kuma littafin nan ba garibi bane a wajen su ko da ba su karanta shi bane sun san da shi kuma ya zama kuma littafi zai ba zai gurbata tunanin su ba kuma littafi ne wanda zai karfafa su a musulunci ya dafa tunanin su kuma littafi ne wanda ke zai sa su himma wajen su tashi su nemi ilimi amma in ka zo musu da littafin da zai fitine su kaga abu ba zai misali kamar me akwai littafi na mu'tazila ana kiransa kitabul jadal littafin rikici da jayayya inda za ka karanta daga farko har ƙarshe a sauka ba abinda za ka karo sai abu biyu za ka karo da taurin kai da kuma neman ka ga cewa ra'ayinka shine musulunci wannan akwai fa'ida akwai karuwa wannan in an karantar da mutane ba an dafa su an hana su karban gaskiya ba yawa to zai zama menene zai zama hanyar yanke su daga karban gaskiya to kaga bai dace ba wannan gaba ta gaba wannan kusan shine karshen muqaddima sulbul mawdu' mawdu'i karan kansa shine zamu shiga yanzu shine laduban dalibin ilimi mai nasara sifofi da laduba na dalibi manemin ilimi mai nasara bi khilafil fashil sabanan dalibi mara nasara lalataccen dalibi akwai dalibi sahihi akwai dalibi lalatacce ya abun yake wanda irin sifofi da za su bambanta mana cewa mu dalibai ne nagari ko kuma mu dalibai ne ba mu da nasara a da farko duk wani abu da ka sani in ji magabata Imam Shafi'i da sauran malaman da suka yi magana kan wannan duk wani abu da zaka in dai sunan shi addini ne labudda min al-ikhlas wajibi ne a samu ikhlasi lillah fi talab al-ilm dole ne a samu neman ilimi dan Allah ba neman ilimi dan kudi ba ba neman ilimi dan sarauta ba ba neman ilimi dan shahara ba ba neman ilimi dan aure ba saboda ainihin wani daga cikin magabata ya fito neman ilimi a wani gari da yayin da fito neman ilimi ya samu ilimi kafin ya koma garin su sai wata rana wata mata ta zo masa ta yi sallama dalibin sai bude wanda yake son wannan bayani ya duba abin da ya shafi littafin al-kamal tahdhib al-kamal fi asma'ir rijal in ka duba mujalladi na biyar zaka ga wannan bayani wato yana cewa ya fito neman ilimi ya ce ya Allah wannan mutumin Sijistan ne shi ya bar Sijistan ya ce ya Allah zan fito ne dan neman ilimi ya yi karatu a garin su kuma ya fito neman ilimi ba abin da ya fitar da ni sai neman ilimi sai wata mata ta zo ta yi sallama sai ɗalibin sai bude sai ta taba shi surra kamar jaka haka wanda akwai kuɗi a cikinta ta ba shi surra kamar lalita haka amma irin ta tsumma surra haka ta ba shi da ya bude sai ya ga dinari ko dirhami 1000 sai ya ce a kira ta sai aka kira ta zo ya ce me manufan ki da wannan kuɗi ta ce ala an ta tazawwajani na baka wannan kuɗi ne isrifhu fi sha'nik wa fi ma tarahu la'iqan wannan kuɗi ka kashe shi game da uzurin ka da kuma abin da kaga ya dace amma bi sharti an ta tazawwajani ina so ka aure ni saboda tana so mutumin kirki aure ta yake shi ya fito daga garin su Sijistan dan neman ilimi kawai idan ya karbi wannan kuɗi ko ya aure ta wannan niyya ta dan neman ilimi dan Allah ta rushe saboda haka wato ki dauki kuɗin ki fita to akwai mutane irin wannan in dai ka sani in zaka yi sunna ko zaka yi ka nemi ilimi ka neme shi tsantsa saboda Allah ba zaka gaji taba gajiya kuma ba za ka samu tsallakewa da yayyankewa da kuma rashin muwafaqa cikin abu ba to wa iradatul khairi dole ne kai al-ikhlasu lillahi fi talab al-ilmi wa iradatul khairi ka nemi abu saboda Allah da kuma nufatan alheri malamai suna cewa kamar da Sheikh Abdulsalam Wahid Bali cikin littafin sa al-madda al-hadira fi al-khutub wal-muhadara yana cewa wurare da yawa ma cikin littafin yana cewa ka mai da manufanka shine daga jahilci daga gare ka ka daga jahilci daga gare ka kuma ka nemi ka daga jahilci daga mutanen da kake cikin su wato kai qasd cewa raf'al jahli
daga gare ka. Shi yasa Imam Ibn Abd al-Barr Abu Umar yayi babi yace babu zammil fajiri min al-ulama, babu zargin fajiri daga cikin malamai. Menene fajiri? Shine wanda ba zai yi saboda Allah ba, shine mutumin da ba zai yi saboda Allah ba, zai yi ne saboda wani abu. Wa dhammi talab al-ilm lil mubahat wa ad-dunya, da kuma zargin mutumin da yake neman ilimi dan al-fahari, dan kace shi malami ne ko kace wani abu haka, dan wannan ne ya nemi ilimi saboda ya zama daban cikin mutane, zama mashhuri. Saboda haka wa dhammi talab al-ilm lil mubaha, zargin neman ilimi dan al-fahari aw ad-dunya, ko saboda duniya, saboda siyasa ta yi da kai, party ya yi da kai, kasa ta yi da kai, gwamna ya yi da kai, shugaban kasa ya yi da kai, jama'a su yi da kai, dan wannan ne ka nemi ilimi. Inji Imam Ibn Abd al-Barr a cikin wannan ya kawo hadisi masu yawa karkashin wannan babi, ya kawo kuma asar maganganun magabata masu yawa a cikin littafin sa Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadli. Minha daga ciki yana cewa la ta'allamu al-ilma litubahu bihi al-ulama, kada ku koyi ilimi dan ku yi jayayya da alfahari da shi gaban malami. Kana mai ilimi ne kai muqabala da wannan, gobe kai muqabala da wannan, ka zargi wannan, wannan bashi da aqida, wannan mushriki ne, wannan kaza ne, kana fadin manyan mutane, kana fada musu haka saboda mutane su san ka. Khalif li tu'raf, ka saba dan ka san ka, kada ka san abu daidai ne amma sai ka saba. Wani lokaci kuma garin saba sai Allah ya magani mutum. A bayan wafatin bin Bas ya bar dan sa Abdullah ibn Abdulaziz ibn Bas, wanda yake ganin cewa sihiri kashi biyu, akwai sihirin da ya halatta, shine idan an yi maka sihiri ka warware shi da sihiri wa ya halatta. Misali an yi amfani da boka, an yi maka sihiri, to kai ma ka je wajen wani boka yayi mawa sihirin da aka yi maka sihiri, wato halu sihir bi sihir, yana ta shirme akan wani aka zo aka hana shi. Yanzu tsid ba labarin sa, kuma galibi idan mutum babban malami ne shi, to ba zai samu da irin sa ba, galiban haka yake, sai ɗan kaɗan da aka samu a cikin Andalus, an samu ɗan kaɗan, cikin Sham an samu ɗan kaɗan, Saudiya ma an samu ɗan kaɗan. Kaga misali kaman ka duba babban limamin Saudiya mai suna Muhammad ibn Ibrahim Alu Sheikh, yana da ɗan uwa sunan shi Abdul Latif ibn Ibrahim Alu Sheikh, baban su malami ne, babban malami sosai, amma lokacin ba na kurori ba a san shi ba sosai, su ma manyan malami ne, irin wannan ba yawa. Amma galibi za ka gama ‘ya’yan talakawa wanda ba ba komai ba, albani waye baban shi, to haka za ka ga abubuwa iri-iri za ka gani. Kuma wanda suke malamai, ‘ya’yan malamai, wato wani malami ya haɗa su cikin littafi guda ya sa musu abda'ul muhaddisin, ‘ya’yan masana hadisi. Al-Imam Abu Dawud mai littafin sunan Abi Dawud yana da ɗa Abubakar ibn Abi Dawud, babban malamin hadisi haka babansa yake. Amma Bukhari waye, Muslim babu, Nasa'i babu, Ibn Majah babu, don abun ba gado ba ne, ba gado ba ne balle za a ce sai an yi kaza ne kaza. Inda an maida shi gado ne, da addini zai lalace fiye da yadda muke. Sarauta yanzu da aka maida ita gado, ba sai ka ga wani lokaci wurare abubuwa sun lalace ba, sai ga ba addini ba komai abubuwa wani lokaci ba, yawwa sai ka ga sarki mutumin kirki ne, sai wanda ya zo bayansa kuma shi kuma ba mutumin kirki ba, haka abubuwan suke ba. Allah ya sa mu dace. Amin. Saboda haka wala li tahtazu bihi almajalis, kada mutum ya koyi ilimi dan a ganshi a gaban majalisi, a ganshi a gaban majalisi shi ne ke bayani ko shi ne ke karantarwa, dan wannan ne kawai nemi ilimi, a'a za ka yi nadama in ka zo mutuwa. Shi yasa kullum in kana so ka shiga hidiman addini cikin jama'a ka zauna lafiya, duk lokacin da kai sujada ka nemi ikhlasi da istiqama, kuma ka nemi Allah ya karya sa kai dan wani, ka sa wannan zuciyanka kullum, to za ka ji ma ba, in ka gwada ma ba za ka iya ba. Imam Ahmad ibn Hanbal yace ya kai shekara 40 yana roƙon Allah ikhlasi, har ya kai matakin da ba zai iya yin riya ba. To kaga haka ya kamata mu samu tarbiyya, duk lokacin da ka ji zuciya zai rinjaye ka, to ba sai ka saki sai ka jira haka ta faru ba, ka ɗau mataki tun da wuri. Saboda yanzu haka da muke wannan, yanzu haka rayuwarmu a yadda muke yanzu, kamar mutumin da yake noma ne, to duk zafin nomansa da yana idonsa yana kan kaka, idan kaka ta zo shi ma ya ɗibi amfanin gona mai yawa, aƙalla dai ya zama ƙaramin alaji ko da mai zama babban alaji. To ilimi ma haka, yanzu ai muna cikin noma ne, kaka kuma ita ce lahira, to idan ka yi noma ka je lahira kuma baka ga sakamako ba, masara ba, gero ba, riɗi ba komai,
to me kai kenan lada fa man fa'ala dhalika fannar annar duk wanda yayi haka to wuta wuta Allah ya kare mu daga wuta amin mallan ibn abdul bar yace wannan gargadi na maganar wuta gargadi ne wanda ya shafi mutumin da bai nufaci Allah da ilimin sa ba ya nufaci wasu abubuwa na duniya daban bai nufaci alheri ba ba abin da ya rufata sai menene illa qasdud dunya sai nufatan nufatan dunya kawai mallan hammad ibn salam al-basri abu salama babban malami ne na hadisi yayi wafati shekara ta 167 hammad ibn salama hammad ibn zayd manyan malamai wannan malamai da yawa sun yi riwayan hadisi a wajensa in banda imam al-bukhari bai fitar da hadisi riwayan sa ba saboda wasu dalilai da suka shafi musarrahul hadis hammad ibn salama yace man talaba al-hadisa li ghayri allah mukira bi yace duk wanda ya nemi hadisi ilimi ba dan Allah ba Allah zai sa makirci ya shafe shi sai kafansa ta zame ko ka sai da ilimin ka ko ka sai da ainihin hidimomin da kai wa addini misali sai a kalli tarihin ka sai ce ga hidiman da kai wa addini sai a dauke ka wani babban matsayi a siyasa a baka sai a barka da ƙarya sai a barka da goyon bayan wani ba tare da dalili ba in addini ya zo hidiman addini ta zo ba za ka iya ba saboda in ra'ayin gwamnati bai so wannan aikin ba kai ba za ka iya ra'ayin gwamnati shine addinin ka yake to in dai baka ibdan Allah sai Allah ya kawo jarrabawa wanda za ta raba ka da wannan addini kaf gaba daya shi yasa aham shay a addini daga cikin abubuwa al-umur al-muhimma shine istiqama ala dinillah mutun ya istiqama kan addinin Allah kar wani abu ya zo shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'a yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ushrika bika wa na'lam wa astaghfiruka lima la a'lam kuma imani sai ka tsaya kai gadin sa da addu'o'i da zikirai da roƙon Allah da sujjada da wannan kana ta roƙon Allah kana ta wannan saboda ma indallahi la yutlabu illa bi ta'atillah abin da yake wajen Allah ba a neman sa sai ta hanyar biyayya ga Allah to inji Hammad ibn Salam rahimahullah malami na gaba shine Imam Ibrahim al-Taymi muna da Ibrahim al-Nakhai muna da Ibrahim al-Taymi Ibrahim al-Nakhai masanin addini ne sosai babban malami ne kuma yana cikin a cikin kananan shekaru ya tara ilimi mai yawa kuma ya hada shi da fitina ta zo an zo wajen wannan Ibrahim al-Taymi an ce mun zo mu kashe Ibrahim al-Nakhai ne yace ni ne saboda kashe shi saboda ya bar wancan shi wancan ma bai dade ba ya zo ya rusu ka duba wayu siruna ala anfusihi walau kana bihim khasasa wannan dabi'a ce man tana da karanci a cikin jama'a to Ibrahim al-Taymi yace man talaba al-ilma lillahi azza wa jal atahu Allahu minhu ma yakfi wanda ya nemi ilimi dan Allah to Allah madaukaki zai bashi abinda zai wadatar da shi daga cikin wannan ilimi shi ma ilimi wato idan kana da kyakkyawan niyya sai Allah ya sa shi ya zama mai laushi zai zo maka da laushi kuma mai yawa in zaka ciya shi kai ake da shi dan kare maka jara da shi amma idan niyyanka ba ta da kyau kuma an saukaka maka shi to za a fitine ka da shi can gaba idan kuma ba a saukaka maka ba to ba mamaki ko wannan yafi maka akwai mutane da yawa da suka fada cikin tarko irin wannan misali daga cikin irin wannan mutane al-Imam Ibn Dihyar Kalbi Ibn Dihyar Kalbi babban malami ne masanin hadisi masanin fiqh masanin musulunci amma ya rayu da wani shugaba wannan shugaba shi ma fa ahlus sunna ne Ibn Dihyar shi ma ahlus sunna ne sai wannan shugaba yaga kamar mutane basu damu da shi ba sai ya kira Ibn Dihyar Kalbi yace ina so in tara mutane in ciyar da su abinci yana da kyau yace a yana da kyau yana da kyau ashe tarko ne yana so yayi maulidi sai da ya bari daidai lokacin maulidi sai yake to mutane su je su ci abinci kyauta dan neman yardan mutane aka tara mutane aka yi musu yanka aka yi komai aka ciyar da su kuma ga Ibn Dihyar Kalbi yana wajen aka yi maulidi ga ahlus sunna sarki ga ahlus sunna malami kuma sun yi maulidi an ciyar da mutane kuma an ci gaba da yi Ibn Dihyar zuciyar shi baya so a zahiri kuma ba zai iya hanawa ba zai yi ma in zai hana ba saboda wannan hanya shine wannan shugaban ya samu haɗin kan jama'a to kaga anan ya fifita bukatunsa akan yardan Allah shi yasa ya samu wannan imtihani kuma Ibn Dihyar ya rubuta littafi sosai Nihayatu Sul yayi rubutafi akan yabon annabi sosai ka dauka yayi wannan to a takaice dai yana ta kuka yana roƙon Allah ya kare shi daga wannan sharri wanda ya shiga bala'i ya shiga ciki
ba mamaki Allah ya san wani ya ba zuciyar sa ba daidai yayi masa wannan ukuba shi yasa wadihan ko a da'awa ko menene aqidanka ka nuna ta fili wannan zai sa ba za a yi maka tayi ba amma idan baka nuna ta fili ba za a yi maka tayi kuma tayin nan ya shiga zuciyarka kuma abuke ka rasa addini kuma dama mai muke da shi ba addini yanzu ku duba yadda duniyar ta lalace idan ba addini a hannunmu ba Allah ya taimake mu na dan sallah dan su'amu ba mun shiga uku ba kaga abun ba dadi kenan wannan yasa malamai suna cewa farkon manazil farkon manzila da daraja ta ilimi farkon manzila da maqami da daraja ta ilimi shine niyyatu salih kyakkyawan niyya niyya salih ko da ilimin nan ahlari ne kake karantar da shi a zaure kai ki da kyakkyawan niyya karka da mana mai zai biyo bayan Allah ya gani yanka sai ya kai alherin ka ko ina in ba bai kai ba lahira zaka samu ai musulmi ba zai rasa ba ai al'amarin musulmi menene kulluhu khair ai ko niyya sadaqa lillah zama lillah sosai wa illa idan ba haka ba ilimi zai wato ilimi zai kasance ilimi na sahihan saliman idan niyya ta yi kyau ibn abd albar har yanzu yayi babu yace babu manazilil ilmi babin darajojin ilimi da masaukan sa kenan ilimi ma daraja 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 imam ibn mubarak yace awwalul ilmi niyya farkon ilimin ka tashi neman ilimi shine niyya salih inji ibn mubarak niyya cewa wanda man sai ibn mubarak ya taimake addini dukiyar sa saboda mai kudi ne ba irin sa a zamanin sa ba wanda ya kashi kudi a cikin biladu ma wara an-nahr can gabacin laraba ba mai ilimin sa ba mai ilimin sa ba mai kudin sa yana yawo kasashe daban-daban shi yasa yana da albajirai a duniyar nan dewa zaka ji ibn mubarak ibn mubarak saboda mai ya hada da kudi zai cika jaki ko alfadari ko doki ko rakumi da buhunan kudi da tsaba da duka kudin zamanin zai cika sai ya je gari kawai yana zuwa sai ya ce a kira masa daliban ilimi sai ya ba su hadisi kamar misali ya ba su hadisi kamar 10,000 suna rubutu yana ba su hadisi suna rubutu dan fassara musu in an gama duk dalibin duk wani mutumin da yake da tawada da can dalibi ba wanda ya zo masallaci saurara ya tafi ba wanda ya zo da alkalami da tawada da allo allo irin da karfin nan na aduwan sai ya diba sai baya baka baka ranta hadisi 10,000 sai ya dauki 100,000 sai ya baka sai ya ce to gaje ka kwanta ta an karin ka kai karatu ka zama babban malami bayan shekara kaza gani nan zuwa zan ga yadda kuka idan ya sake zuwa ya ga nasaro da ya samu sai ya kara musu sai je wancan gari je wancan gari kuma ana masa kasuwanci idan ya dibi buhu ya tafi da shi kafin ya dawo kuma sai ya samu can kuma kudi ya habaka ya kai buhu 10 ko 30 yana zuwa sai ya diba kawai in dai zaka karbi ilimi to zai baka kudi a zamanin sa ibn mubarak haka abul qasim al-hariri mai kudi ne shi ma sai aje daliban nahwu shi masanin nahwu ne mai littafin bulhatul irab shi ma yana ba su kudi wa haka za su ina abuba suna nan a tarihi da yawa yace bi khilaf talab al-ilm al-yawm sabanin neman ilimi a yanzu a wannan rayuwa da muke a yanzu sai kaga dalibi zai fuskanci neman ilimi dan a ganshi a gaba ya zama shi malami wannan shine hadafin sa ko kuma dan kai isharar zuwa gare shi da ya tsace wannan shine wani ko dan ya samu kayan duniya a ce ya sanadiyan kaza ya samu kaza sanadiyan kaza ya samu kaza ya san wani ya san mai girma gwamna wani mai girma kaza wani ilimi ya zama tsari na san neman wani abu ko kuma za a ce ai alimin ne ko kuma li zakihin nas ko dan mutane su wanke shi mutane suke menene suke kai ai wannan kaza kaza to daga lokaci yayi ko yawa lokaci yayi tun kafin ai hamma ya kamata ta tashi to za mu tsaya nan amma karatun bai kare ba a cikin shafi 14 11 mun samu shafi 4 saboda bai kare saboda za mu tsaya nan insha Allah abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa kurakurai da muka yi da kuma ainihin ma'ana ta bangaren ma'ana ko ta bangaren lafazi ko na ba Allah madaukaki ya fi mana gaba Allah madaukaki ya samu dace assalamu alaikum warahmatullahi